sarkin da ya yi raina, yanzu ma waƙar ce sa da na fito rerawa. Da mai da an goyo ma ne nufin wankewa, ka tsare daga sharrin yan uba da kar da gazawa. Na san da goyena hamza kun zamo an baye, a dole da muke gida bana ya bar ku a tare. Yau gidan Aisha kuma ta yi manya-manyan baki, yau anan ne MG Sani waje duk kolina. Nura masta DJ Sani dole in gaida ka, da amarya da ango yau auren kwan daurawa. Yan uwa da abokai yau bayana gare ku suke yi, mama ta amarya ci masan nisan zan gaida ki. Allah ya nufa yau dai kin ga auren yarki, mamun ango madina sun nake da fama. Yayin ango murna suke suna da dawa, ku rike sirrin juna zama ku da amana. Sale yanzu sun zanawa, haushe ushe na duro sun taya kowar da aure. Mamman dan ungu shi ma yana taya murna, kudi da mai gari shi ma yana taya murna. Adamu margahi Allah jikan maza sun kwanta, da buza ce da yana murna shi ma sannu da aiki. Raunar da muyamta ya yi murna ya